sawun giwa sawun giwa. Sai ka ce masa kana da waya za ka sayar masa ita cikin sauki. Na fata ka fahimce ni. Hello? Ya aka yi ne, kana ta ina ne? Baya gaya ma wani kes ne fa da ni da wani yaro a unguwarmu kuma an salba ma an magance matsalar. Mana kaga yanzu ka san me nake so da kai yau zancen wayan nan nake so wallahi wata matsala ce ta kuɗi ta taso mu zan siyan ma da ita zan ma kwashe ma ka gane saboda wallahi buƙatar kuɗi nake yi in kana so in kama ita mana yanzu ka gane in kana gida zan iya kawo maka ma in kuma baka nan sai mu gaya za a yi dai ko ba haka ba na gane to dai ina zan same ka aha na gane ka jira nan da minti biyu kawai zan fara su yau idan amma dan Allah ka tsaya a nan baka kuma a ce ciki ƙoshi ba don kar mu tafi ki ce min kina son wani abu. Kar ka damu, in dai abinci ne zan ci shi har na ƙoshi kamar zan yi amai, amma da sharaɗi idan na ce a ƙara min za a ƙara min. Mota ta naira 400 na sai da ita, za mu fara kashe nairar kafin mu je ga dalar. So nake sai za mu baggari koko ya kika ce. Amma daga nan wajen yanzu gurin siyayyar kayan za mu wuce tunda kaga baka gaya min za mu kwanaki ba. Kaya sutura ni ne ba na zama attajiri yanzu, duk irin kayan da kike so za a sai miki. Kuma gashi mun fito amma kamata yayi sai za mu baggarin sannan zaka ba da motar. Ai wannan dama dan ansatta dai ne haka saboda dan zirga-zirga, in zan tafi zan tarkata masa kayansu. To in dai haka ne kamata yi a ce ka kai ni gurin siyayya kayan da ya fi kowanne kyau da ƙawa domin ketare ni a cikin ƙawaye na. An gama, in leshi mai magana ma kike so zan samu miki. In kin gama sai mu wuce, yi sauri.
lafiya? Lafiya alhamdulillah. Ya yi jima? Lafiya kalau wallahi. Ya jama'a? Lafiya alhamdulillah. Na ga ofis ɗin mutumin nan a kulle yau ma da Allah bai dawo bane ba? Wallahi lawan ban gan shi ba saboda kaga lawan ba shi da gurin zama da ya wuce nan. Dan ko ofis ɗin sai dai ba abin da nan zai zo nan ne gurin zaman sa nan zai zo mu zauna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma babu inda zan same shi, na kira wayan shi a kashe, na je har gidan shi ban same shi ba saboda Allah da Annabi. Wallahi ban san inda aka samu lawan ba dan a takaice hannun matarsa ta zo neman sa. Haka kenan. Wallahi wallahi ba zai yi ba, na rantsa da girman Allah ba zai kai raina mun hankali mana. Alhaji lafiya akwai abin da yake faruwa ne? Ba komai na dan I lose my control, sorry. Yanzu dan Allah ka mun taimako daya. Allah isa zai yi. Dan Allah dan Annabi bari in karbi number ka dan Allah, idan ya zo ka taimake ni ka kira ni a waya kawai, kan ma ka gaya mai na zo kawai, ni ka kira ni dan Allah. Kashi Okay, nagode. shikenan Allah ya zan kira ka. Zan kira ka. To nagode. Suna Alhaji Wadata. Insha Allah zan kira. To nagode. Ka lafiya, nagode. Sawun giwa inda ya ganne ka babu mai daga ka sai Allah. Ka fi ƙarfin wani ya fi ƙarfin ka karka nuna dagawa. Sawun giwa ya danne sawun giwa. Sawun giwa ya take sawun giwa. Salma Tifa, ina jin ka. me ka fahimta dangane da mijinki? Na lura shi ma kamar wanda ya ba kuɗi an samu matsala da shi. Gaskiya ne, tunaninmu ne da ke ya zo iri ɗaya. Domin yanayinsa ya canza, yana cikin tashin hankali da damuwa. Ko dai bisa za mu yi. Babunsa ba ne shi ne mafi ala yanzu a gare mu, Salma. Mijinki ne mutumin nan. Ke kamata ki kula da tafiyarsa da wayarsa da yake da dukkanin mu'amalarsa da yake. Ta haka ne za mu san wanda yake bi ko kuma wanda kuɗin nan suke a hannunsa. Salma, wallahi kowa ya ci kuɗin nan sai in kashe shi. Sawun giwa Kowa ya ci kuɗin nan ko naira ɗaya a bakin ransa ya ci ta, ba zan yi haƙura ba. Na sani mun zale. Shi din ma ba kyale shi zamu yi ba. Za mu ci gaba da bin sa ne har kuɗin mu su fito. Ina jira da gare ki. Sawun giwa ne. Sawun giwa ne. Sawun giwa ne. Sawun giwa. Sawun giwa.
sawun giwa inda ya danne ka babu mai daga ka sai Allah ka fi ƙarfin wani ya fi ƙarfin ka ka nuna dagawa. alaikum assalam barka da lafiya lau masha Allah sannu kai ne kake nema na an ce min wani yana nema na anan to kai ne san dai ko ni ne yalla bai to alhamdulillah kwarai ko ni nake neman ka dama ina son zamu je ka dan amsa min wasu tambayoyi a office din mu in Allah ya yarda tambayoyi kuma yalla bai to ai yalla bai yanzu nan da ka ganna anan kokari nake ma in bar garin nan kuma ka ce zan zo zan amsa maka tambayoyi gaskiya ne ni daga hukumar 'yan sanda nake wani abu muke so za mu dan yi tambayoyi a kansa wanda za mu warware wasu matsaloli ba komai insha Allah yanzu za ka dawo daga wajen aikinka ma yalla bai tabbas ina da uzuri yanzu nan sosai kar ka damu yau za ka bar garin ai yanzu nan za mu yi a gama kar ka damu mu je ba matsala mu je insha Allah madalla mu tana sawun giwa dare sawun giwa ne sawun giwa inda ya danne ka babu mai daga ka sai Allah ka fi ƙarfin wani ya fi ƙarfin ka ka nuna dagawa sawun giwa ya danne sawun giwa ya take sawun giwa ka gama ne? Amma dai ba wani dan abu haka na lemo mai sanyi-sanyi. Lemo dai kai ba na miƙo maka. To shikenan. Dan jira ne lemo kai mai ma sanyi? Ai yanzu lokacin ka ne. Haba dai. Allah. Sawun giwa ya dai leman haka gashi nan na kawo ma sawun giwa inda ya danne ka babu mai daga ka sai Allah ka fi ƙarfin wani ya fi ƙarfin ka ka nuna dagawa sawun giwa ya danne sawun giwa ya
take sawun giwa. Sawun giwa, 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 sawun giwa. Sawun giwa inda ya ganne ka babu mai daga ka sai Allah. Ka fi ƙarfin wani ya fi ƙarfin ka ka nuna dagawa. Sawun giwa ya danne sawun giwa. Sawun giwa ya take sawun giwa. Sawun giwa, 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 sawun giwa. gaskiya abin da ya da mu mun gaji ne kwata-kwata da irin wannan abun. Wannan shine karo na uku muna kawo kara station din nan ba ku dauki mataki ba. Mun gaji da ɗiban kuɗin da ake yi. Hajiya kenan. To ai ni mamakin da kike bani. Kes din nan naku fa abin da biki sani ba kullun akan magana kes din nan naku ko muke. Idan muka fito office din nan kafin mu kes din kowa akan magana kes din muke saboda sarƙaƙiyar da take cikin wannan kes din. Amma kin zo kina ta ihu kina shouting kina cewa biki ga abin da ake yi ba. Idan har ba za a iya miki ba me yasa kika kawo? Gaskiya ba zan ɓoye miki ba, ban ga abin da ake ba saboda ni ban gani a ƙasa ba. Da a ce kuna wani abu da an daina ɗauka. Ke dakata wani irin magana kike duk abin da ake muku biki ga abin da ake muku ba? Me yasa biki ɗauki mataki akan kes ɗin ba ku kawo nan? In har kun san kuna da wanda zai muku kes ɗin ku je ku gaya mishi mana. Me yasa kike irin haka? Wahalar kes din da muke yin ta muke wannan kes din fa dole sai an yi haƙuri. Shi mai ƙara kullun haƙuri yake saboda duk abin da za a yi sai an ba a hankali. Ba kes ne da zaki zo ki ce gashi kin kawo kes yanzu nan a tsaye a miki shi ba haka bane ba. Amma ai ko da kes ne mai tsarkakiya ya kamata a daina ɗiban wannan kuɗin da muka zo muka gaya muku. Ba kullum mu dinga zuwa ana ta magana ɗaya ba. In dai kun san ba za ku iya ba za mu ka inda za a shafe mana hawayen mu gaskiya mun gaji da zuwa. To yanzu ki je ki ɗauki wa'anda kike ganin za su iya karɓar miki kes ɗin ki je ki same su yi miki wannan kes ɗin ki ga idan za su iya. Gaskiya ranke daɗe wannan ya saba da irin aikin da ya kamata ku yi muna domin mu har yanzu ba mu ga wani mataki da aka ɗauka a kai ba domin yanzu haka an zara naira 50,000 a cikin akawuntin kuma ba mu san me yasa ba. Amma ranke daɗe how long za mu kawo ƙorafi a kai kuma abin ya zama faɗa. To ai kaga kai da kake yaro karami ka fi ta iya magana amma kin zo kina ta ihu kina ba wanda ya ise ya shiga miki wannan kes din idan ba mu yan sanda ba. Kin gani yanzu abin da nake so zan baka takarda idan kun fita ku ba wa IPO yawwa ku bashi sai ku gaya mishi aje bankin idan aka je bankin sai a je a yi closing din account din a rufe shi sannan a yi min tun daga lokacin da ya rasu kawo yanzu abin da aka fitar daga cikin account din za mu bi abin a hankali za mu bincike mu duba mu ga yadda za a yi saboda komai a duniyan nan sai kayi haƙuri. Kuna fita yanzu ku je ku samu IPO din ku gaya mishi ku ba shi wannan takardar gobe da safe sai a je bankin insha Allah sai a rufe account din gaba ɗaya sai a ban details din bankin za mu ci gaba da bincike za mu gane ko menene yake faruwa a je a kai musu wannan. Sawun giwa inda ya ganne ka babu mai daga ka sai Allah. Ka fi ƙarfin wani ya fi ƙarfin ka nuna dagawa. Sawun giwa ya danne sawun giwa. Alhaji,
Alhaji. Ya ne? Lafiya ka zauna ka zabga uban tagumi haka? Wallahi al'amar rayuwar ne gabaki dai sai a hankali. Wani abokina ne wallahi na yadda da shi na bashi amana kuma gashi na nema ya felin nawa. Cin amana abokinka? Wani wannan abokin naka? Ka faɗa min mana kada ka raina tunanina. Ba ki san shi ba saboda ba mu taɓa yin hirar shi da ke a gidan nan ba. In fact schoolmate ina ne kin gane? So shi ne amma ba abin ne sai a hankali wallahi. To kai wace matsala ce haka har ta kai ka zauna ka jinjina ta? Salma, matsalar nan ba karama ba ce ba. Kuɗi ne wani aboki na ya ɗauka ya bani cin ajime kuma kuɗin nan suna da yawa. Ni kuma tsoron kar in taɓa kuɗin ko kuma wani abu ya faru da kuɗin na yanke shawara saboda shi na yarda da shi na ɗauki kuɗin na bashi. Yanzu zai ƙarshe kin ga dai abin da ya zo yake nema faru. Na rasa inda zan neme shi. To ai ba zama za ka yi ba. Gidansa ya kamata ka tafi. In kuma abin ba zai yi ba ka kai report ofishin 'yan sanda. Kin zo da magana amma da magana ɗaya zan yi amfani a cikin shawaranki. Zan je gidan nashi insha Allah. In ya so in ma ban same shi ba dai sai in san wata mafitar amma dai magana in je in ɗauki maganar nan ga wurin 'yan sanda bai taso ba saboda kin ga na faɗa miki schoolmate ina ne sannan kuma lokacin muna makaranta yayi min halacci sosai so bai kamata dan wani abu ya zo irin wannan ba in saurin cewa zan ɗauki maganar na je na kai gurin 'yan sanda ko kuwa. To ai sai kai mai yiwuwa ko kuma shi ya tona ma asiri na duniya duk sai sun san halin da kake ciki. Sawun giwa. Sawun giwa, sawun giwa dai. Sawun giwa, sawun giwa ne. Sawun giwa. Sawun giwa. Sawun giwa inda ya danne ka babu mai daga ka sai Allah. Ka fi ƙarfin wani ya fi ƙarfin ka karka nuna dagawa. Sawun giwa ya danne sawun giwa. Sawun giwa ya take sawun giwa. Sawun giwa, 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 sawun giwa. Sawun giwa, sawun giwa.